ku saurara, sharabi ku biyo a sannu zai zazzana. Allahu kadiran gwani farko zan sanyawa, mai yau da gobe komai kai kake tsarawa. Ki iya mini kallon rana na daina kokawa, daga kara salati mara kirgaga katimin nukuwa. Annabi Muhammad shine hanya mai bullewa, Ali sahabai nasa ɗaya ban ware ba. Sadani Ilyasu SKG ka wurin baba. Sharafi labarin SK ku saurara, sharafi ku biyo a sannu zai zazzana. Ilyasu SKG dan mutan Taraba sunana, Bali local government garbace ne asalin garina. Unguwan jafu nan ne aka binne cibina, na girma na tashi na yi wayo na san kaina. Abdullahi mai Kano sunan mahaifina, Maryam da gari wanga suna na ummana. Amma matasan uwata ni ban ware ba. Sharafi labarin SK ku saurara, sharafi ku biyo a sannu zai zazzana. Na shiga nazari neman ilimi ruwa jallo, shekara ta biyu amma aji na ɗaya ta